bayan da aka yi jirin mulki da farko lokacin shugaba Abu Yi Oransi da ya karba bayan an kashe manyan arewa su sardauna shugaba Major General Abu Yi Oransi ya karawa Marigayi Murtala Ramat Mohammed girma zuwa mukammin Lieutenant Colonel yayi hakan ne domin ya hakurkurtar da fusatattun sojojin arewa sakamakon mummunan juyin mulkin da aka yi na 1966 wanda yayi sanadiyar mutuwar manyan arewa da kasa baki daya su irin tafawa balewa Allah ya ji kansa da rahama da sardunan Sokoto premium arewa Allah ya ji kansa da rahama Marigayi Murtala Ramat Mohammed bai farin ciki da karin girman da aka yi masa ba saboda jin ciwon zafin juyin mulkin da aka yi na 1966 abubuwa da yawa sun faru da rashin jin dadi wanda idan aka fito da su a yanzu zai dada ararar rabuwar kai kan al'ummar kasa ta Najeriya wanda kullum burinmu shine a dada samun haɗin kai da son juna a tsakanin al'umma da kishin kasa da ci gaba da yalwatar arziki da kwanciyar hankali ga al'ummar kasar mu Najeriya wannan kenan mun koma kan tarihin da muke na Marigayi Murtala Ramat Mohammed Marigayi Murtala Mohammed ya taka rawar gani a yakin basasar da aka yi a shekarar 1967 wanda zamu iya yin bayani akan yakin a nan gaba in Allah ya amince bayan an kawo ƙarshen yakin basasar da aka yi a 21 ga watan Satumbar 1967 lokacin yana GOC wato General Office Commanding yana da shekara 33 aka ƙara masa matsayi zuwa Brigadier bayan ya kammala course din sa a kasar Ingila a October 1971 matsayin ya tabbata yana da shekara 36 har ila yau a Brigadier aka bashi Commissioner na sadarwa wanda yanzu ake cewa Minister of Communication wato minista sadarwa wanda ya mai gurbin Joseph Tarka a Agusta 1974 wanda ya bar aiki sakamakon zargin cin hanci da rashawa Marigayi Murtala Mohammed lokacin yana London a can kasar Ingila aka yi juyin mulki na uku ranar 29 ga watan Yuli 1975 inda aka nada shi a matsayin shugaban kasar Najeriya na mulkin soji a watan Janairu 1976 aka kara masa girma zuwa janar mai alini hudu wato kololuwa kenan ake kiransa da janar Murtala Mohammed shi kuma Brigadier Olusegun Obasanjo a wancan lokacin aka nada shi a matsayin babban hafsin fadar gwamnati wato chief of staff da headquarters sojoji wato chief of staff sai Lieutenant General Tiwai Danjuma a matsayin shugaban hafsin rundunar sojoji wato OAS chief of army staff da hawan Marigayi Murtala Ramat Mohammed shugaban kasa yayi alƙawarin ci gaba da tsarin mulkin da ke da shugaban kasa da mataimakin sa tare da bin doka da oda da kare haƙƙin dan adam da bawa jama'a damar fitowa a dama da su Marigayi General Murtala Ramat Mohammed shine ya fara furta kalmomin nan guda biyu na fellow Nigerian wanda har yanzu kowane shugaba a Najeriya yake amfani da su yayin fara magana ga 'yan kasa baki ɗaya. Marigayi Murtala Mohammed shi kadai ne daga cikin shugabannin sojoji wanda aka sa hotonsa a takardar kudin Najeriya ita ce takardar naira 20. Shi ne shugaban kasa da ya soke mutum 10,000 sojoji da ma'aikatan gwamnati wanda aka same su da cin hanci da rashawa ya gurfanar da su a kotu aka yi musu hukunci. Shi ne ya kawar da hauhawar farashin kayayyaki yadda ya ce hakan babban haɗari ne ga tattalin arzikin kasa. Inda ya rage kashe-kashen kuɗi a kan tafiyar da gwamnati da manyan ayyukan gwamnati domin talakawa su samu sauƙi da walwala a rayuwarsu ta yau da kullum shi ne ya ƙirƙiro jihohi guda 7 suka koma guda 19 a wancan lokacin jihohin guda 7 su ne Niger, Bauchi, Gongola, Benue, Ondo, Ogun da Imo a 1976 shi ne ya kafa ya fidda shirin gina wata sabuwar fadar gwamnati ta ƙasa inda ya kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin Justice Akinola Abuja wanda aka zabi Abuja area a matsayin sabon birnin tarayya Fabrairu 1976 ya bada sadarwar fadar gwamnati za ta koma nan gaba a tsakiyar kasa muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama muna roƙon Allah kuma ya ba mu shugabanni na gari a kasar mu baki daya abinda ba za a iya dauke shi a kwakwalwar mutanen Najeriya ba shine burukan Murtala Ramat Mohammed akan Najeriya fatan sa da kyawawan manufofin sa na alkhairai na son juna da tabbatar da kasa daya al'umma daya kuma mai karfi wanda har yanzu abin da yake yawo a kwakwalwar mutanen Najeriya na shugaba daya da ya yarda cewa kasar mu ya kamata ta ci gaba kamar sauran kasashen duniya ba tare da neman tasiri daga waje ba ba tare da kuma mun ba da kai koriya ba shugaba da ya yarda a ransa cewa Najeriya tana da dukkanin abubuwan da ya kamata na ma'adanai da arziki mara iyaka wanda za ta iya dogara da kanta ta zauna da kafarta a karan kanta a yau idan ka fata sunan Marigayi Murtala Ramat Mohammed da yawan mutane suka fashe da kuka tare da yi masa addu'ar Allah ya ji kansa da rahama ba wai saboda dimbin tarin dukiya ya tara ba ko wani abu na duniya ya mallaka ba a'a a san da yana karagar mulki da yayi niyyar tara dukiya
da ya tara kafin ya rasu shi kasar da al'ummar kasar ce a gaban sa da kishin su da tosayin su a lokacin da Marigayi Murtala Ramat Mohammed ya mutu abin da aka samu a account din sa wato asusun bankin sa bai fi naira 13,000 ba kuma yana da gida guda daya wai ne ya gina masa ba tare da sanin sa ba wanda bai taba ganin gidan ba ma lokacin da yana raye a lokacin wani daga cikin abokan sa ya mai da gidan boys quarters amma bai taba ganin gine gidan ba har ya mutu kuma duk lokacin da yazo Kano mahaifarsa a hotel yake zama Allah ya ji kansa Allah ya sa aljanna Firdaus ce mu kuma rasa Marigayi Murtala Ramat Mohammed matsayin sa na shugaban kasa bai koma gidansa na gwamnati ba sai da ya shafe wata 6 a gidansa da yake zaune tun asali kuma shi baya diban jami'an tsaro da yawa ya tafi da su ballantana kuma a bishi da convoy kuma baya amfani da alamar siren kuma yana bin ka'idoji da dokoki na titi na kan hanya Marigayi Murtala Ramat Mohammed ya bada sanarwar shirin mika mulki ga fararen hula sai dai kuma bai kai ga ganin hakan ba bayan da aka yi masa juyin mulkin da yayi sanadiyar ransa bayan mutuwarsa aka nada mataimakin sa lautaran general Obasanjo wanda shine shugaban ma'aikatan fadar gwamnati wato chief of staff a wancan lokacin wanda ya ci alwashin cigaba da ayyukan Marigayi Murtala Ramat Mohammed da mika mulki ga fararen hula da kuma ayyukan alkhairi da ya dauko wanda ya cika shirin mai gidansa Murtala Ramat Mohammed wanda ya mika mulki ga fararen hula aka bawa Shehu Shagari a ranar 1 ga watan October 1979